Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta MK Punto TV. Idan wannan shine farko zuwa ka na cikin wannan channel, da ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar karaurawa, ka zabi all ta yadda duk inda kake za a sanar da kai duk abin da ka dora insha Allah. A yau mun kawo muku wani airdrop ne wanda ake kiran shi bubble network. Bubble network wani airdrop ne wanda in ka sa lura, ka sa kula, insha Allah kullum zaka iya samun dala 2. So kuma minimum abinda zaka yi cire shi sai ya kai guda 5,000. Idan kuma kai referral zaka samu duk mutum daya kai referral din shi zaka samu guda 2,500. So don haka kada ayi wasa da wannan airdrop din, ayi kokari a ce ayi register. So idan ka hada da link din nan a cikin telegram channel namu ne, ko kuma a YouTube channel namu ne, ko kuma a WhatsApp group namu ne, to abinda zaka yi kawai kayi clicking din shi kamar haka. Idan kai clicking din shi kamar haka zaka jira shi kadan, zai kai ka zai kai ka Google Play Store. Kamar yadda kuke gani za ka yi installing application mai suna Bubble Network Airdrop. So idan ka installing nashi kamar haka, za mu dan tsaye da bidiyon nan ne har ya yi installing, saboda kada bidiyon ya tsawo. Yawa, so kamar yadda kuke gani mun yi installing nashi. So abinda za ka yi kawai sai ka zo ka taba open, sai ka bude application din. Idan ka bude shi kamar haka za ka jira shi insha Allah. Yawwa, idan ka jira shi abinda za ka yi sai ka zo ka taba sign up, wannan sign up din nan gurin sai ka sa full name naka kamar haka, full name. Yawwa, za mu saka full name namu. So insha Allah nan kuma sai ka zo ka saka email naka kamar yadda kuke gani, ga email nan kuma sai ka zo ka saka password naka sign. Ba mu san bidiyon ya ɗanyi tsawo ne, shi yasa. To kamar yadda kuke gani gashi nan. So kamar yadda kuke gani haka, idan ka saka full name naka, ka zo ka saka email naka, ka zo ka saka password naka, sai ka danna sign up. So kamar yadda kuke gani ga nan za mu danna sign off. So insha Allah mun danna sign off. So abinda yawwa insha Allah. So idan kai haka ka riga ka kammala register insha Allah. So abinda za ka yi, ina son in yi bidiyon complete ne. Abinda za ka yi ba, nan gurin da aka rubuta start din nan sai ka zo ka taba shi. So wannan bidiyon da zai nuna maka shine tax din da kake yi. Hello, Dad. Hey, son. Why is there so much money in my PayPal account? Did you transfer it to me? No, that's the money you earn from playing games during Tetra. Is this the money-making game you talked about? Isn't this game a scam? Don't worry, this game is different. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga bidiyon nan ya kare. To idan ya kare, zaka zo nan gurin sai ka danna stop din nan. Assalamu alaikum salam. Sai ka danna. Yawwa, kamar yadda kuke gani idan ya kare, wannan duguggunan na saman sai ka zo ka taba shi. So kun gani duk bayan awa daya zaka zo ka rinka danna wannan start din, duk bayan awa daya. So kun ga nan gurin ga nan sun bani point guda 50. Duk in ka kalla za su baka point guda 50. Sannan wannan extra bundle din, wannan extra bubble din, wannan extra bubble din shi ma zaka zo ka taba shi kamar haka. Passive income with Hakan. To make a deposit, I use my crypto wallet. Yawwa, kamar yadda kuke gani shi ma bidiyon gashi nan ya abin nan. Bidiyon gashi nan shi ma ya kare. To kun gani shi kuma duk bayan minti 10 zaka zo ka dinga danna wannan extra bubble din, duk bayan minti 10. Insha Allah za mu kawo muku bidiyo yadda za ku yi connect da yadda za ku yi, amma kuma fa wannan karɓar wannan airdrop din dole sai kana da metamask, sai kana da wannan metamask. Dole za ka je Play Store ka yi downloading metamask ɗinka, sai ka zo ka buɗe ka register kai komai. Yanzu kun ga da na yi extra ɗin nan sun ƙara bani 20 point, kun ga ya zama 70. To haka duk bayan minti 10, wancan kuma duk bayan awa ɗaya.
insha Allah. Allah ya sa mu dace. Mun gode. Insha Allah kuma za mu yi muku bidiyo yadda za ku yi connect da yadda za ku yi komai insha Allah. Mun gode.